Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Pi Network. A wannan lokaci mun zo muku da bayani ne akan yadda aka yi launching mainnet, ko in ce ake gab da yin launching na mainnet. Wato Pi dai yanzu ya kasance gaskiya, ba scam bane ba, kamar yadda wasu suke ta yaɗawa a sauran social media. Abu na gaba da yake faruwa shine Pi Network dai zai kasance coin na gaskiya, ko in ce ma ya zama, tunda dai gashi nan har sun zo sun yi launching ɗin mainnet ɗinsu, ma'ana sun nuna cewar suna preparing saura lokaci kaɗan. Amma kuma yana da buƙatar a yi wa mutane bayani akan wasu abubuwa da suke faruwa akan launching na mainnet, ko akan mainnet ɗin da zai faru, wato game da referral ɗinka da kuma contributors naka wanda ka je ka nemo, ma'ana wanda suke taimaka ma kake samun Pi Network ɗinka da yawa. Ta wannan fannin ne za ka iya gane me ake nufi a kai. Wato ma'ana abin nufi shine ta wannan ɓangaren za ka gane cewar Pi Network dai yana da wasu abubuwa wanda ya kamata a ce mutum ya lura da shi, kamar yadda da yawa za ka ga sun je sun sa wani application daban yana musu mining, suna ta samun abin da suke nema. Amma a wannan lokaci shi Pi Network ba zai ɗauki wannan abun ba, domin duk wanda kai wa referral ko wanda suka zama contributors ɗinka, ma'ana ba za ka samu abin da kake samu tare da su bai kasance akan wallet ɗinka har sai sun yi verification, wato verification na KYC. Wannan shine zai baka damar da zaka iya samun abin da suka taya ka yin mining, ma'ana ka yi wa referral mutum 100, kaga zaka dinga samun coin ɗin Pi Network da yawa. To amma kuma duk yawan da ka samu na adadin mutanen da ka yi wa referral, ma'ana ba za ka same shi ba har sai ka tabbatar da cewar wannan mutum 100 da ka yi wa referral sun je sun yi KYC verification. Wannan shine ƙalubale na farko. Sannan contributors ɗinka, waɗannan mutum 5 ɗin da ake so ka nemo, su ma sai ka tabbatar sun yi KYC, to sannan duk abin da kai mining na Pi Network za ka same shi. Wannan shine ƙa'ida ta farko, da ko in ce ƙa'ida da take cikin mainnet na Pi Network, wanda a yanzu za mu nuna muku yadda cikin mainnet ɗin yake, wato na cikin Pi Network ɗin, domin ku fahimce shi kusan kuma ya yake. Bayan ka buɗe application ɗinka ko kun buɗe application ɗinku na Pi Network, abu na farko ko in ce abu na gaba da za ku yi shine za ku duba daga hagu, wato ɓangaren inda dashboard yake, inda kuke buɗewa wajen profile ɗinku ku gan shi, gashi nan na nuna da arrow, sai ku danna nan gurin. Kuna dannawa zai buɗe muku a cikin jerin abubuwan da yake su Pi browser, Pi utility da su transfer. Kuna duba daga ƙasan earning team za ku gani an sa mainnet, wato shine inda Pi Network ya kasance zai zama kuɗi, gashi nan na nura da arrow. Idan kuka bi wannan gurin, ta nan ne idan ka danna ko kuka danna shi zai buɗe muku ya kai ku inda za ku tabbatar da inda wato ainihin wallet ɗin take kai. Idan ta buɗe muku kamar yadda kuke gani gashi nan, za ku ga abubuwa guda 4 ga su a jere, ɗaya da yellow, ɗaya da purple mai duhu, ɗaya kuma da baƙi, ɗaya kuma da ash kala haka. To idan na farko shine yana nufin unverified balance, wato ma'ana idan kuka danna kibiyar arrow ɗin gashi ta buɗe min, wato ma'ana adadin coins ɗin da nake da shi, wato ina da sauran balances wanda mutane na basu verification ba. Idan suka yi verification zan samu wannan adadin a cikin coins da nake da shi ƙwaya 120, inda yanzu zan nuna muku da kibiya gashi nan a sama. A cikin coins ɗin da nake da shi 920, to har yanzu ƙwaya 500, ko in ce 665, 656 har yanzu ba su zama verify ba. Dalilin da yasa ba su zama verify ba shine waɗanda suke taimaka min mining, wato referrals ɗina, har yanzu ba su yi verification ba, wanda kuma hakan ba zai bada dama ba sai bayan an yi launching ɗin KYC. Idan dai har mutanen aka yi launching ɗin KYC suka je suka yi verification, to wannan adadin zan same shi kamar yadda kuke gani. Wannan tana ɗaya daga cikin ƙa'ida ta mainnet kuma ta Pi Network. Bayan wannan kuma abu na gaba shine a cikin jerin abubuwan, wato transferable balance to mainnet. Idan ya kasance cewar mutanen da suka taimaka min ne mining bisu verifying ba, to wannan adadin da kuke kallo 263 shine abin da zan samu, wato ma'ana na balance ɗin da nake da shi na Pi Network. Idan har ya kasance mutanen da suka taimaka min, wato referrals ina ba su yi min verification ba, wannan shine ka'ida abin da ni na mining na samu a karan kaina, shine abin da Pi Network za su bani. Wannan duk ka'ida ce da Pi Network suka ɗora, wanda kuma sai an cika ta sannan za a samu. Da haka abin da ya kamata duk wanda ya san wani ya masa referral, to yayi kokari wannan mutumin ya masa verification. In ba haka ba, to ina ba shi hakurin cewar zai rasa duk abin da ya mining na Pi Network. Sai kuma abu na gaba bayan wannan shine cikon na uku, wato wallet balance.
shine a nan gurin idan kuka danna shi kuma ya buɗe, shine wanda har yanzu ba a yi launching ɗinsa ba, ko in ce har yanzu bai gama zama ready ba akan mainnet na Pi Network. Abu na gaba kuma na huɗu shine wato lock up balance, shine wanda shi kuma wannan sai bayan an yi verification, wato bayan mainnet an yi launching ɗinsa ya zama standard, sannan kuma sai a yi verification. Bayan verification sai a zo a nan gurin kuma sai bayan ka wuce KYC verification, sannan kuma ka zo ka danna wannan gurin da kuke kallo wato configure ɗin nan. After an yi verification ka tabbatar da KYC ɗinka, sai ka danna wannan configure ɗin, wato zai tura maka abinka zuwa ainihin wallet ɗinka ta mainnet, wato ka samu Pi ɗinka da kake da shi. Da haka abin da nake so da mutane shine su yi ƙoƙari su je su lalle mutanen da suka musu referral su yi ƙoƙari su verification. In kuma ka san ba mutane ne suka ma ba, to ina mai baka hakurin cewar abin da zaka samu ba shi da yawa, ko da guda nawa kai mining, domin duk abin da wanda suka taimaka maka kai mining wato referrals ɗinka za a kwashe shi daga nan gurin. Sai nan ƙasa kuma shine wanda nake so in yi bayani na gaba, wato preview on verify wallet, shine nan gurin inda gashi nan za ku ga na zagaye shi, wato inda wato for referral team and security cycle members. Idan ka buɗe wannan gurin kuka danna shi, wato bayan ya buɗe muku za ku ga cewar dukkan mutanen da kuka yi musu suka muku referral, wato your referral team, wato mutanenka da kuma security cycle members ɗinka, wato kun gani in kuka kula ga na farko na wato estimate transferable balance wato high, sai kuma at umzar shi kuma gashi nan Khadija Musa da makamantansu, duk waɗannan suna ɗaya daga cikin menene referral ɗina, wato ma'ana wanda suka kasance min da cyclement ɗina da kuma referrals ɗina, wanda su ne top a cikin waɗanda suke bani dama nake ƙara samun Pi Network, wanda kuma a haka nake da yaƙini a kan cewar lalle za su yi ƙoƙari wajen yin verification. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fuskanta akan wannan launching ɗin da ake so a yi na mainnet na Pi Network, wanda daga nan Pi Network ya zama kuɗi, kuma bai fi 'yan satuttuka ya rage a launching ɗin Pi Network ɗin ba, wanda daga nan da an yi launching ɗin shi shikenan jama'a sun samu abin da suke da buƙata. Amma a cikin ƙa'idar na Pi Network akwai abubuwa da dama da ya kamata mutane su sani, amma a nan gaba za mu zo da bayaninsa. Kamar yanzu nan inda na danna, wato bari in dawo baya ku ƙara ganin abin da nake nufi, wato configure lock up rate, wato wannan fage da kuke gani gashi nan. To abin da yake nufi shine misali idan muka danna shi muka shiga cikinsa za ku gani, wato these settings will be saved for mainnet launch. Bayan an yi launching din mainnet, wato wannan gurin zai dinga aiki, wato lock up percentage ina da 90% na boost rate, wato lock up duration da ya dauka shine shekara 3, wato na wannan abin da ake resulting mining rate boost, wato plus 368.16, wato 90 times 200 per log 11. To wannan shine you have complete 111 mining sessions so far. Tun daga lokacin da na fara na yi mining so 111, wanda shine abin da ya bani adadin 368 da wannan abin da na samu. Idan mutum yana ganin cewar shi ma zai iya dubawa ya gani, sai ya karanta ya tabbatar wa kansa da abin da yake ciki, wanda daga wannan lokacin ne idan kai saving, wato ma'ana kamar za ka iya ajiye shi, wato lock up settings successfully, wato kun ga misali kamar na ajiye shi ne har zuwa wani lokaci, ko in ce har zuwa wani adadi da nake tunani ko nake ganin cewar zai iya kasance min a tare da ni. Duk abin da kake gani shine abin da za ka iya yi. Zan iya cewa misali yanzu na dawo 2 weeks, wato na yi lock up ɗinsa na 2 weeks, wato nan da ne sati 2, shine kamar abin da za ku ga ana cewa mutum ya je ya yi staking akan coins ɗin da yake mining ko yake da shi. Wannan shine a takaice abin da za mu baku akan Pi Network wato mainnet. Abu na gaba shine ga wanda suke son bidiyon mu, daga ƙasa idan suka duba wajen description za su ga link na sauran videos ɗinmu da muka yi magana. Akwai muhimmin bayani wanda aka yi a kan Pi Network wanda ya kamata jama'a ku bi shi ta wannan link ɗin ku gani. Mun ajiye shi a nan ƙasa wajen description ɗinmu. Allah ya taimaka, Allah ya bamu nasara, kuma Allah ya sa a yi launching domin mu mori abin da yake ciki. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wani sababbin 'yan mining kuma ga link nan shi ma sai su yi mana referral.